Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu Mijin Babata. Kar a manta da danna mini subscribing da liking sharing. Marareci murya ne sannan na shiga bashi hakuri. Abba kai hakuri. Mun fita tare da su ummi ne. Yanzu za mu dawo. Katsewar yayi. Bai tsaya jin ƙarshen magana ta ba. Wani yasu. Yanzu na ɓata wa Abba rai. Ban lura da mutum a gabana ba, ina tafiya ina mita. Dama ban fito ba. Karo muka yi. Garin da ta rike ya zube a jikina. Ki haƙuri don Allah, ban lura ba. Kallon Amira ta yi cike da damuwa, ganin jikinta ya ɓaci da gari. Ƙarasowa a gurin ummi suka yi. Zuhra ta ce ta ya hakan ya kasance. Ku yi wai haƙuri, wallahi ni ce garin sauri na mata asara. Don Allah baiwar Allah ki yi haƙuri. Kaɗe mata jiki matar ta shiga yi, kamar ta rungume ta haka take ji. Wai Amira ce ta girma haka. Ba kuma mu je ga gidana can sai ki wanke jikin. Da sauri na ce a'a, yanzu Abba na ya kira ni. Zan tafi bana so na ɓata mishi rai. Katse ta ummi ta yi. Kina nufin haka za mu tafi? Kalli jikinki fa. Cikin rashin damuwa na ce, ku dai kawai mu je. Kun ga na ɓata mishi rai, wallahi da na san ran shi zai ɓaci ba zan fito ba. Jan hannuna suka yi, muka nufi bakin titi. To ki natsu mana, duk kin ɗaga hankalinki. Kaman zan yi kuka na ce to. Zuhra ta ce ummi kin ga yadda Amira suke kama da matar can kuwa? Gyaɗa kai ummi ta yi, sannan ta ce ke dai bari, ai shiru kawai na yi, amma kaman ta yi yawa. Lallai kin ga ranan kamar mijinta muka buge, haka Uncle Nas ya ce wai muna kama da shi. Kuma ban ga kamar da muka yi ba. Shiru suka yi suna bin ta da kallo. Haka suka ƙaraso gidan yana tsaye bakin gate. Kamar munafuka haka na je gare shi. Zai yi magana ya ce shiru, kin samu lafiya. Ai dole ki fita. Gabaki ɗaya ya ki bani damar magana. Hawaye ne ya cika min ido. Zuhra ko tuni suka shige cikin gida. Shi ko juya ya fara tafiya. Da sauri na sha gaban shi. Abba wallahi na ga gidan shiru. Shi yasa na ce zan bi su. Wani irin kallo da ya watsa min ne yasa dole na haɗiye maganar, domin bai taɓa min kallo ba. Shiru na yi, haka ya juya ya nufi cikin gida. Jiki a saɓuli na bi bayan shi, ɗaki na nufa. Zuhra ta ce shi yasa tun farko na so ki tambaye shi. Ajiye mayafin jikina na yi, sannan na zauna a gefen gado. To haka kawai mutum zai ta zama a gida kamar wani maye, ba za ka fita ba, za ka ga gari. Ai haka zai yi haƙuri. Bayi na shiga na yi alwala. Sallar la'asar muka yi. Sannan Zuhra ta shiga buɗe ledar da suka zo da shi. Amira, firiza ɗinki ba kya amfani da shi ne ko ya lalace ne? Kallonta na yi. Sannan na ce yana amfani. Kawai ni ce ba na kunnawa. Kayan sanyi ne sun fita a raina. Bai fi kwana 2 ba na ga mama ta zuba min kaya a ciki. Amma ban kunna ba. Haka nake amfani da su. Kin san yanzu an fara iskan nan. Ka yi ta ɗirkan sanyi, mura ya kama ka. Oh, dama wannan kayan ne na kawo miki. Katse ta na yi. Wani kaya kenan? Cike da shakiyanci ummi ta ce, kayan harka man, ki sha ki ƙara zaƙi. Mu fara gyara tun lokaci bai ƙure mana ba, dan ban ga alaman za ki samu irin wannan gyara da ake yi ba. Hararan ta Zuhra ta yi, kafin ta yi magana. Na ce wallahi ummi ki fita idona. Na rufe ba na son iskanci. Zuhra ta ce kyale ta don Allah, maganin infection ne fa. Au, ce miki aka yi ina da infection din. Ajiye goron zuma ta yi a gabana. Amma ana ruga kifi ko? Ke da Allah can ba na son iya shege. Ki sha wannan amma kaɗan za ki dinga shan su. Kallon kayan nake sheƙeƙe. Haka kawai za ku kawo min tarkace. Miƙiya ummi ta yi tare da ɗaukar wayarta. A gurin ki kenan tarkace ne, amma za ki yi bayani ne yarinya duk radda aka yi fakin ɗinki. A zahiri ta ƙarasa maganar tana dariya. Ko ummi lalacewar naki har ya kai haka? Kallon ta ummi ta yi sannan ta ce ya fi haka ma. Ana miki gata kina yi wa mutane iya yi. Kuɗi muka sa aka ba mu wannan magungunan shine zaki zauna kina faɗa wa mutane maganar banza. An ce miki yanzu ana zama haka ne tun kafin aure 'yan matan yanzu suke gyara jikinsu. Bare ke da babu abin da kika sani na gyaran jiki, bare a kai ga tattalin miji. Wallahi zuba mata ido na yi. Ina sauraron ta to amma na kasa fahimtar inda maganar ki ta dosa. Ina ruwana da wani gyara? Miji nake da shi da zan damu kaina? Ummi ta ce ko da baki da shi zaki gyara kanki. Zuhra ta ce kun ga a bar wannan maganar haka. Karbi wannan ki sha. Wannan kuma gumba ce ki dama da madara ki sha. Yana da kyau sosai. Sauran kuma sai a bar su a firiza. Ki dinga amfani da su fa, amma kar ki dinga sha sosai. Buɗe zumar ne na gan shi haɗe da riɗi. Kaɗan na zuba a marfi na lasa, kai ashe akwai daɗi. Dariya ummi ta kwashe da shi, sannan ta ce ki sha daɗi a kwashi roman daɗi a jikinki. Share ta ni don na lura in na ci gaba da biye mata
ba ƙyale ni za ta yi ba. Ai kuwa kafa baki ne ina shan zuma, sai da Zuhur ta ƙwace. Ummi ta ce wallahi da kin ƙyale ta sha sosai. Ɗayan goron naga an rubuta tsumin goron tula, shi ma na ɗiba na sha, kai sai da na sha su ɗaya bayan ɗaya. Sannan na adana su, sai magariba Abba ya mayar da su gida. Kulle ƙofa na yi na zauna a ɗaki ina dama gumba da yogurt, sai da na sha sosai sannan na kwanta. Haka na cinye kwanaki ina shan su, domin ba ƙaramin daɗin su nake ji ba. Abinci kuwa mun yi babai, sai dai na sha fura, yogurt da kek. Cikin kwanaki ƙalilan ne wani irin fresh, gashi ina samun bacci sosai. Ina cikin wanke kofunan da na ɓata su, na ji an rungume ni ta baya. Ajiyan zuciya na sauke tare da janye jikina. Sake bi na yana kallon yadda mazaunanta ke motsawa. Ga wani mugun kyau da ta yi, jikinta ya yi luwai-luwai sai sheƙi yake. Rabon da ya raɓi jikinta aƙalla ya kai wata da kwanaki, domin kullum ƙofar ta a kulle yake. Ya azabtu sosai, yana cike da kewarta da buƙatarta. Ji yayi kamar ya cinye ta, musamman shigar da ta yi. Ya sake ɗaga mishi hankali, ga ta ba gwanar suka bara ba. Nonuwanta sun ƙara cika, suna tsaitsaye. Ƙin kula shi ne, domin tun da muka fita ya wani ɗauke min wuta. Tsakanina da shi gaisuwa ne, kawai tura ƙofar kicin ɗin ya yi tare da juyar da ni, ya manna ni da jikin bango. Kamar maye haka ya shiga bin ƙirjinta da ido, yana lashe baki. Jin kaifin idanun shi a jikina sa gaba ɗaya na rasa natsuwata. Wani irin kallo yake bin jikinta da shi, kallo mai wayar fassarwa. Murya a kasalance ya fara mata magana, cikin raɗa yana jan numfashi. Baby na ya kewar abubuwan daɗi fa. Kallon shi na yi, yana yatsa ni fuska, sannan na ce ko zai kai hannu jikina. Na ce ga firiza nan in ga abubuwan daɗi suna ciki. Daga haka na zare jikina na bar shi a tsaye. Buɗe ƙofar na yi tare da barin gurin, riƙe kan shi tare da cizon yatsa. To fushin me Princess take da ni haka? Ni kuma ban ma san yana yi ba, domin ina zuwa ɗakina na kulle ƙofa. Haka kawai zai sa ni a gaba da iskanci. Sai da kusan satin ta ɗaya kenan a Lagos, an musu mutuwa, na huta da fitinar ta. Sai dai na fito falo tare da nufar ɗakin dakta. Taɓa ƙofar na ji shi a kulle. Tsaki ne, domin ita kullum cikin garkame ƙofa take. Mama, see you tomorrow. Je ki kwanta, ki yi addu'a. Kuma kar ki manta, ki kashe hasken ɗaki bai. Turo baki ne tare da buga ƙafa a ƙasa. Allah sarki mama, kwana biyu kin daina suna. Daga cikin ɗaki Rifka ta yi dariya, sannan ta ce Amira, da neman rigima kike? Wallahi ayyuka sun min yawa ne shi yasa, amma zan ganki gobe. Ai saukowa ne na nufi dining. Yogurt na zuba a kofi, sannan na zuba abinci a plate kaɗan. Ina gama na nufi ɗakina. Duk abin da take yana daga sama yana kallon ta. Ajiyan zuciya sauke, ganin ta sha lemun sosai. Ya san dai zai huta a jikinta sosai, dan ganin ta da yayi ɗazun har yanzu zandar ya shi zilli take yi. Kai hannun shi yayi tare da shafa wandon shi. Wani irin murmushi ya saki, sannan ya nufi bayi ya sakar ma kanshi ruwa. Ina shiga ɗaki na nufi bayi, domin ji na yi fitsari ya cika min mara. Gashi bacci na ƙoƙarin ɗauka na. Ina fitowa na zube saman katifa. Haba bacci ya salam. Ai gaba ɗaya ko wutar ɗakin ban kashe ba, bare ya rufe ƙofa. Turu ƙofan yayi, ya iske ta kwance ta ɗaya kashe wutar ɗakin yayi tare da kunna mara haske sosai. Jallabiyan da ke jikin shi ya cire, ya haura daga shi sai gajeren wando. Dago ta yayi tare da rungume ta tsam a jikin shi. Limshi ido yayi haɗe da sauki ajiyan zuciya. A hankali ya cire mata rigan jikinta, take nunuwanta suka bayyana. Wayyo daɗi na Mira, ƙasa na fara jin lallausan muryar shi. Buɗe ido na da ƙyar kafin na ƙwato magana da ƙarfi. Who are you? What is your name? Me yasa kake zuwa cikin bacci na ka hana ni sukuni? Shigar da kanshi ya tsakiyar na shanunta, jikin shi na rawa, murya ƙasa yace ni ne boss, kuma mai ƙaunar ki, mai son saka ki cikin nishaɗi. Shafa kanshi na shiga yi, je yana wasa da kan na shanuna. Miƙa nake yi sosai, ya cafke abubuwan nawa yake tsotsa tamkar wanda ya samu abincin shi. Zuƙo kan na shanuna yake tare da jin numfashi. Dagowa ya tare da shigar da kan shi wayanta, yana sauke mata wani irin birkitaccen kiss da wani irin salo. Ya kira sunanta Mira, rike shi ta yi sosai, tana juya kanta. Talk to me, say something for me. Kuka ta saka mishi, tana dukan kirjin shi, jin yana shafa ƙasan mararta. Baby ki min magana kin ji? Murya cike da kasala yayi maganar tare da shigar da bakin shi kunninta. Harshen sai ya zura yana lasan ciki tare da hura mata iska. Yar tsikar jikinta ya miƙe, wani irin bankaro mishi jikinta take, tana ɗagowa idanunta a lumshe. A hankali ya kai hannun shi ƙasa tare da zare wandon da ke jikinta. Kai hannun shi yana shafa tsakanin cinyoyinta.
Ɗagowa yayi yana kallon yadda take cije bakinta. You like it? In ci gaba? Jan iska ta yi tare da buɗe ƙafafunta. Ta san tsakiyar na shanunta ya fara yi zuwa cikinta. Sauke bakin shi yayi a ƙasanta da ke zubar da ruwa. Ya sauke a tsakiyar gurin tare da kai harshe yana lasan gidan daɗinta. Very slow, wani irin jijjiga jikinta ya shiga yi. Ɗagugan shi yana kallonta, duk idanun shi ya saman na shanunta da ke tsaitsaye. Shafa yayi yana ƙaunar su, musamman ma nata da suke nan ƴan ɗas gwanin sha'awa. Limshi ido yayi yana jin wani mugun yanayi game da daga ƙafafunta yayi tare da sakawa a wuyan shi. Kai bakin shi yana zagaye wurin daɗin tare da tura bakin shi yana taɓa ƴar tsakanta. Idanunta a rufe yake amma yanayin da ya zo mata yasa ta sake matse su. Tana jan nishi ya ɗauko abar tashi tare da karanto addu'a ya shiga haƙarta. Wani irin magana yake yi, jikin shi na girgiza yana wannan ɗinta. Abin da ba a cewa komi nan ya shiga haƙarta yana mira. Ke ma kina jin daɗi ko? Kina jin yadda nake ji ko? Allah ya miki albarka, ba zan iya barin ki ba. Daidai da wuni ɗaya za mu kasance kullum a tare. Kin ji zumata? Daɗi na, sannu ƴar albarka, sannu ƙorama mai daɗi da damshi. Wayyo buɗe min sosai. Numfashi take saukewa akai-akai tare da goga kanta a ƙirjin shi yana ihun daɗi. Ita kan ta kasa macewa komai sai santin daɗi yake yana buga mata wutsiya. Ɗago ta yayi tare da zaunar da ita a jikin shi sosai yana cin ta wuta-wuta. Sun daɗe sosai suna darzar juna. Bas wayyo zan yi fitsari. Cire min abin da ka saka min. Hannun shi ya kai ƙasanta yana wasa da ƴar tsakanta. Wani irin rungumo shi ta yi sosai tana numfashi. Lokaci ɗaya suka soma sakarwa junansu ruwan daɗi. Can ta yi shiru tana sauke numfashi. Taɓa kumatunta yayi ya ga bacci take. Dokar ta yi cak kana ya kai ta bathroom saboda gaba ɗaya sun yi caɓa da ruwa. Wanka ya yi mata kana bayan ya kammala ya fito da ita. Bai tashi ba sai da aka yi kiran sallah kana ya fita ya wuce masallaci. Bayan ya gama abubuwan da yake yi kana ya dawo ta yi sallah. Bayan ta yi sallah kana ta koma bacci. Shi kuwa kicin ya shiga. Bayan ya kammala abin da yake yi sai ga ta fito. Good morning Abba. Ba tare da ya ji ba ya amsa mata yana murmushi. Matsowa ta yi kusa da shi. Ina duba abin da yake yi. Abba na me ka dafa mana? Har mama ta fita kenan. Shiru ya mata yana jin yadda jikinta ke taɓa nashi. Rage gudun gas ɗin yayi sannan ya juyo ta tare da zuba mata idanu. Kallon ta yake kamar yau ya fara ganin ta. Magana fa nake maka. Ka yi shiru. Bakinta ya bi da kallo ganin yadda take motsawa. Limshi ido yayi tare da lasan bakin shi. Cike da shagwaba ta ce ni fa yunwa nake ji. Jin numfashi yayi tare da jawo ta jikin shi. Zari himar ɗin jikinta yayi. Murya cike ce ni ma yunwa nake ji. Za ta janye jikinta ya matse ta sosai. To ka sake ni ka ƙarasa mana girki. Kai bakin shi ya kunninta sannan ya shiga sauke mata numfashi. Don wani irin salo ai kya ci abinci na. Nan take wani bakon yanayi ya ziyarce ta. Hannun shi ya tura cikin rigarta yana shafa cikinta. Dan Allah ka bari. Buɗe ido yayi kaɗan yana kallon ta kafin ya shigar da hannun shi sosai yana shafa cinyarta. Sannu a hankali ya hura mata iska. Princess, jikin ki laushi, me kike shafawa haka? Ya faɗa tare da janye rigar daga jikinta. Wayyo na shiga uku Abba. Kai bakin shi yayi cikin nata tare da kama harshenta yana tsotsa. Sosai yake shafa na shanunta yana murza kansu. Numfashi ta ja da sauri jin yadda ya taɓa abubuwan nata. Gashi zafi. Kuka ta saka mishi tare da ƙwace bakinta tana yarfe hannu. Wayyo ni ka bar ni. Zafi. Kashe mata ido yayi tare da lashe hawayen da ke gangaro mata. Kina son in miki magani? Da sauri ta gyaɗa mishi kai domin ba ƙaramin zogi suke mata ba. Daga ta yayi cak tare da nufar ɗakinta. A saman bed ya yi mata masauki sannan ya bi jikinta a tsorace ta janye tana kallon shi. Ah me haka kuma? Ya naga kin? Da sauri na ce don Allah ka fita. Za ka dinga taɓa jikina kamar wata matar aurenka. Kallon ta yayi sosai sannan ya ce ki natsu.